Ramlatu Maman Khairat. Point of correction. Ko kace min Hajiya ko kace min Ranki Dade. Ashe ke ce manaja a kamfanin nan baki taba ga yamin ba. Idan ka ya gane maka yau. Ka san ai Hausawa sun ce gani ya kori ji. Haƙuri da riƙon amana da juriya su suka kai ni wannan matsayi ka gani. Dama general manager ya ce mini za a ƙaro min masinja. Ashe kai ne? Yau ne ranar farko zuwanka aiki. Sai kuma na yi mamaki. Sai 11 ka zo aiki. Abinda ya kamata ka zo ƙarfe 8. Ayi haƙuri ranki dai. Haƙuri? Wanda ya ɗauke ka aiki shi ya ce maka ka dinga fitowa aiki 11. Koko kai kaga dama kai gaban kanka. Na yi kuskure ranki da ni. Ai haƙuri. Ai mun alfarma. Alfarma? Kai ka san abin da ya jawo wa ƙasarmu tashin hankalin da muke ciki? Alfarma ce. To ni a wannan office ba na alfarma. Nakan sa kowa a matsayin da yake. Me yasa ka makara? Ya guyar ki dai. Ni dai ni ka daina bani haƙuri. Saboda ni ba abin da ka yi. Ga dai wannan takardar. Ka zauna ka rubuta sunanka. Ka rubuta lokacin da ka zo. In kana so sai ka dinga zuwa ƙarfe 2. Babu ruwa. Wannan ka yi shafa. A ƙarshen wata za ka je asusu. Abban Khairat. Na ce maka idan ka gama rubutu ka tafi ne? A kiya gudu. Je ka ɗauko man abin sha a fridge. Me haka, ka san ko a gida ba na shan baƙin lemu. Haka ne. Wai in sauƙaƙa miki wahalar ba sai kin sha da kai. Wasa kake yi da ni? Ba fa wasa nake yi. Zan iya tafiya? A'a, wai meye ne? Tun da zuwa za ka iya tafiya, za ka iya tafiya. Fita kake so ka yi? Na lura kana so ka je waje ko? Shikenan. Ga wannan. Ka fita waje, akwai mota na. Za ka wanke mun ita. Dama zan je ziyarar aiki. Minti 5 kuma za ka je ka wanke. Wanke mota? Ka san lokacin ƙura ne, ko ba za ka wanke ba? A. Sorry. Ko dai lafiya dai saboda ba ki taɓa yi min irin wannan kiran ba. Lafiya ƙalau sai alheri. Faruk,
maimaita abin da kazo ka gaya min game da Ramlat. Kamar dai da raga miki Hadiza, haka yake. Ba tabbatar min nace kai ba. Cha ne ka maimaita a gabanta dan in tabbatar da gaskiyar abin da kazo ka gaya min. To Hadiza, tunda na samu jarabta ta karayar arziki, babu irin wulakancin da ba ta yi min a gida. Sannan kuma sai zo kasance mun hada wajen aiki daya, kuma tana gaba da ni a wajen aikin nan. A wajen aikin ma wulakantan take yadda take so. Matar da take ci da gidanka, ta biya aka kuɗin makaranta, uwa uba ma ni mahaifiyarka ita take ɗawainiya da ni, amma ka kasa gode mata. Amma Hadiza, ko abinci ba take bani, idan kika gani wallahi sai kin tausaya mu, saboda a wulakanta take bani abinci. Hadiza, zan iya yin magana? Dama abin da ya sa ce ku zo tare kenan. Duk abin da ya ce ina masa matsayin wulakanci a gida ko office, ba zan ƙaryata shi ba a matsayinsa na mijina. Abubuwa da yawa Hadiza na kan haɗiye, saboda ya zama mana dole ne mu haɗiye. Shi yasa kuma ban iya zauna ko in kawo ƙara ko in faɗa dalilin da yasa aka kore shi daga aiki ba. Duk da dai na san dalilin ma ba wani ɓoyayyiyar dalili ba, saboda kowa ya ji an faɗe su a kafafen yaɗa labarai, ko a ina an faɗa. Daga ziyarar da mai girma gwamna ya kai wasu daga cikin asibitoci na wannan jihar, sai kuma wani labari wanda ya same mu da ɗuɗuminsa yanzu daga babban kotun wannan jihar, inda kotun ta yanke hukunci ga darakta mai lura da ɓangaren horo da kuma ɗibar sabbin ma'aikata na hukumar ilimin game da firamare, ta yanke masa hukunci akan ya maido da wasu kuɗaɗe kimanin ₦98 million asusun ita wannan hukuma, tare da sanya masa farar takarda wadda za ta haramta masa sake yin kowane irin aiki a ƙarƙashin gwamnati. Hakan ya biyo bayan samunsa da aka yi da badaƙala ta aringizan ɗibar ma'aikata na bogi, tare da karɓar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Hadiza, ko akwai wani abu ne na daban da ke ka sani? Ni ma haka na gani a cikin gidan nan. Lokacin da ya zo ya ce min kotu za ta yanke hukunci, da ya dawo daga kotu na tambaye shi tsakaninsa da Allah wannan laifi da aka yanke hukunci a kai ya aikata laifin nan ko kuwa, ya ce min sharri aka yi masa. Ni ma haka ya dingidawa yana ce min sharri ake masa, wai sharri ake masa. Amma Hadiza, ai ni a gabana wani lokaci idan hukumar ilimi ta ba da kuɗi, a gabana yake zama su raba kuɗaɗen su yi ƙasafin kuɗin da kansu, a gabana ni ake yi in ha gani. Yawa, ko ka manta ne daraka? Ai, ka san yanzu an samu ƙari fa ya koma kashi 75 saboda sababbin ɗaukar nan da aka yi na kwanakwanan bayan nan. Ai, wato ni inda kake burge ni kenan. Ko rami na faɗa na san ba za ka iza min ƙasa ba sai dai ka zaro ni. Wato dai a takaice, yanzu kana so ka gaya min cewa aljihun baya daga kashi 61 ya koma 75? Tabbas, haka nake so. Ai, duk abin da aka yi darakta, ai tarbiyyar ka ce, ko ba haka ba? Kuma wani abin ban mamaki ba, dukkan abubuwan da aka tattara da wanda yake daga cikin daga wanda yake daga wajen da hanyar shiga ɗin ce, kullum yana hannuna. Kar a damu, alhamdulillah haka ake so. Yanzu ai, za ka je banki ka je a yi kashi 75 da kuma 25. To an gama, amma da ina da ɗan wata man ka san, tun da aka koma 25 ɗin nan har yanzu da ana goma ana yanzu har yanzu a kashi 25 nake wallahi cikin dare. Sai ku danna mana subscribe a tasharmu ta Bakoji TV, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.